bayan garin nan ka. Allah mutum ko maye ne shi, balle ma na san ba wanda zai zo. Wallahi bari ma in zanna ƙasa yadda ma ba wanda zai hango ni. Wallahi mutum ko maye ne shi. 300 na cire na ce dan waken nan kawai saboda ban koshi ba. Kwana na uku kai wadan ji alamun ko ba zan ji ba sai Allah ka. Amma fa an yaba mai dan waken nan. Duk anguwan mu an yaba ta wallahi. Kai garin su daɗi ba kusa ba mallam. Aradin Allah ta iya tsammaki. Wallahi ban sani ba sai yau. Abokina. Wallahi ni ba nake. Wallahi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kai. Ya dai a nemi ruwa man halin gudu. A nemi ruwa. Me ya faru? Abokina bismillah tun da ke yawon. Mene? Me bari. Me bari? Taimako za ka mana mun san kai kana yi. Me bari ne? Abokina kwanansa 3 bai ci abinci ko kwana na 4 ban ci komai ba. Ba ba ni ban da tuwa. A kawo to mun kaman ka shafu ne namu yi wa magana. Bari a yi Ka kuje A kawo kulan ai kawo tukunna. Kulan nan kakana ne bani. Satin ta hudu ana boki. to me ka Gama kamun da ruwa. to kawo kuna Kawo ji kulan yawa. a yi ruwa. Kulan ku bar ta kawai. A'a bari a yi wuri. A ku bari zan je in ɗebo abuna. A'a tsaya a yi wuri. A ku bari in dai ruwa ne zan je in ɗebo abuna. A zan je in Ya yi ɗebo. A zan je in ɗebo ruwa ba.